Ta lokacin nan da muke case a police station. Ya kake mun bayanin da ban kai ka. Kawai na yankewa kaina ne makabeli. Ina kace ka zama dan sanda. Lagos. Yau gashi na zama dan sanda. Waye ga dan daba ya zama dan sanda. Wai me yake hada ki da malam wa ka taba ni? Sai dinga daukan mun kudi. Ban gane ba kudi kamar ya. Iran ne ya daukan mun 40,000 yau kuma 30,000. Zauna ki fahimtar da ni ta yake satan miki. Ajiye waya na sai fara dauka ya je dinga transfer mu account din shi ina gani. Me yasa kake satan mata kudi? Wallahi ƙarya. Ya da haka me yasa ka daukan mata kudi? Inji Bature ne ba. Ka dalla gafara ce da Allah. Kai ma na zo kanka. Kai ne kake sa matan mutane a fim ko? Me kake nufi da? Magana. Ko da shi baba. Rana fa ta dalle. Tukunna waya sunanka? Sunana Bilal. Sunanka kana bari daman so nake na jin me zaka ci. Tashi ka ban waje. To.